Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya kaddara saduwan mu a ta wannan kafa ta Afirka TV3 inda muke faɗakar da junan mu akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu, wadda muke tattaunawa a waɗannan halakoki akan abin da ya shafi ƙaunatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, matsayinsa a addininmu da kuma yadda sahabbansa suka ƙaunace shi lokacin da yake raye da kuma bayan rasuwarsa, da kuma wato ɗabi'un da annabin Allah ya ɗabi'antu da su, wadda Allah ta'ala ya yi kira da cewa duk wanda yake son ya yi koyi da ɗabi'a ta gari to ya yi koyi da manzon Allah. A nan ne zai samu ɗabi'a da halaye na gari wadda Allah yake son su, kuma za su ja dukkan al'umma su so shi. To muka ɗauko wannan bayani, sa'an nan kuma muka binciko a ina ne za a iya tarar da ɗabi'un manzon Allah. Shin sai waɗanda suka rayu da shi suka gan shi su ne kaɗai za su mori haka? Sai ya zamana cewa akwai tambaya da aka yi wa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, akan ɗabi'un manzon Allah. Sai take ba da bayani, take ba da amsan cewa, take tambayan wanda ya tambayan akan yana karanta alƙur'ani, wanda wannan tambaya muka yi shi akan kanmu cewa shin muna karanta alƙur'ani? Kai mai kallo da sauraro kana karanta alƙur'ani? Lokacin shi ya amsa ya ce yana karanta alƙur'ani. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa to khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah shine alƙur'ani. Saboda haka a wannan muke ta bayani daga cikin ɗabi'unsa da ɗabi'antu da shi, kuma wadda duk wanda ya ɗabi'antu da shi dole ne mutane su so shi. Daga ciki akwai rahama, tausayi, jin kai da Allah ya sifanta manzon Allah da shi, kuma muka ga yadda ya ɗabbaka haka, tausayin da yake da shi ga al'umma gaba ɗaya, da ɗaiɗaikun al'umma, da jahilai, da waɗanda suke wato ƙauyawa, duk dai annabin Allah ya nuna tausayi, da kuma yara da mata gaba ɗaya a dukkan ɓangarori na rayuwa. Sa'an nan kuma muka zo daga cikin ɗabi'unsa, ɗabi'an kyauta, rashin rowa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da shi, wanda ita ma ɗabi'a ce, hali ne daga cikin halayen da idan mutum yana ɗabi'antu da su, la shakka mutane za su so shi, za su ƙaunace shi, wanda wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah, kuma ya tarbiyyantar da sahabbansa akan haka, ta inda suke rigaggeniya wajen ayyukan alkhairi da kuma rashin rowa. Muka zo daga cikin ɗabi'unsa bibiya halin sahabbansa, ta inda wannan ma yana ɗaya da cikin ɗabi'u da mutane suke so, ta inda idan mutum ya fahimci ka damu da shi, halin da yake ciki, in ka rasa shi za ka yi tambaya ina wane yake, yakan bibiyi sahabbansa idan ya rasa su ya ji halin da suke ciki. Wannan duk ɗabi'a ce wadda ya kamata duk mutum ya kasance yana ɗabi'antu da ita, musamman wato jagora yana bibiyan waɗanda yake jagorancinsu, duk lokacin da ya rasa su ya ji me yasa wane yau ban gan shi ba. Wannan duk dai yana cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'a da muke bayani a kanta har yanzu akwai ɗabi'a ta kaskantar da kai da rashin girman kai, ta inda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabi'antu, ya sifantu da irin wannan sifa ta kaskantar da kansa, bai sifantu da girman kai da jiji da kai da kallon kansa a matsayin cewa shi annabi ne ya fi karfin kowa ba, wanda wannan ɗabi'a ce da ya kamata dukkan ɗan adam musamman musulmi ya ɗabi'antu da ita, ya zama mutum ne mai kaskantar da kai, mai tawalu'u ga waɗanda suke tare da shi a cikin mu'amalarsa.
wanda mun buga misali da yadda annabin Allah yake tawalu'u ta inda idan da bako zai zo ya tarar da shi a cikin sahabbansa ba zai iya gane shi ba, saboda yadda yake haɗewa tare da sahabbansa ya kama da su ba tare da wani bambanci ba na irin abin da yake sakawa da irin kaya ko abincin da yake ci, duka dai yakan haɗu tare da sahabbansa ake yi. Bal su ɗin nema suke ƙoƙarin ganin cewa sun ɗaga darajarsa, sun fito da shi, bai kamata a ce ba a iya gane shi ba, wanda wannan ya tabbata a Bukhari da Muslim hadisin Abi Huraira, wanda ya zo a sahihu Muslim hadisin Umar bin al-Khattab na kissan zuwan Jibril alaihi salam lokacin da ya zo wa annabin Allah tambayoyi. A riwayan Bukhari da Muslim na Abi Huraira ya zo cewa annabin Allah ya kasance wata rana a bayyane a fili yake ga duk wanda zai zo zai iya gane shi, wanda mun faɗa a baya cewa annabin Allah yakan saje da sahabbansa wajen zama ba iya tantance shi a ƙissan Dhuman bin Tha'laba lokacin da ya zo. To amma wannan fitowa da kuma kasancewa annabin Allah a yanzu idan wani ya zo zai iya gane shi, ba annabin Allah ne ya nemi haka ba. Ya tabbata sunan na Abi Dawud a hadisin Abi Huraira da Abi Dharrin, Allah ya ƙara masu yadda, suka ce mun lura duk lokacin da bako ya zo baya iya gane annabin Allah a tsakaninmu, sai muka roki annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu dama mu gina masa wani dakali da zai rika zama, saboda duk wanda ya zo ya gane shi, ya zama kenan ya zauna akan gurin da yake da tudu a lokacin da yake cikin sahabbansa, ta inda idan bako ya zo zai gane wannan shine annabin Allah. Ya ce wannan mu muka nemi alfarman haka, muka roki annabin Allah ya ba mu dama mu yi masa wannan. Kenan har yanzu ya kamata a ce waɗanda ake shugabanci su ma suna da tausayi ga shugaba, suna ƙoƙarin su ga cewa shugabansu bai zama wulakantacce ko kaskantacce ba, ta inda kuma hakan shi zai samu haka ne ta irin yanayi da salon shugabancin da yake musu, na nuna damuwa da damuwarsu, shiga al'amuransu ba tare da ya ware kansa ko ya fifita kansa ko yana wa kansa wani abin da yake ya sha bambanci da sauran wato waɗanda yake masu jagoranci ba, wanda ba sai ya nemi abu ba za a yi masa shi. Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama wannan duk ke gwada tawalu'unsa, ya saka sahabbansa suka yi koyi da shi, saboda haka suka gina masa wannan guri da yake zama a majalisi ta inda za a iya gane shi, duk wanda ya shigo zai ganshi ya gane shi, ya ganshi a guri wanda yake wato tudu ne. Da wannan ya saka a wannan hadisi na Abi Huraira ya zo da cewa kana yawman barizan linnasi, wato annabin Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya kasance wato a fili yake wa mutane ta inda idan mutum ya zo zai gan shi. Wannan duk ke gwada mana irin tawalu'u da kaskantar da kai da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, wanda mun yi bayani a baya hatta gurin cin abinci yana zama tare da sahabbansa, da hadisin da ya tabbata sahihu Muslim hadisin Hudhaifa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa mun kasance muna cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarya ɗaya muke cin abinci, wanda ba wanda yake fara saka hannunsa a cikin abinci har sai annabin Allah ya fara kafin mu biyo baya, wanda su ma wannan tawalu'un annabin Allah ya sa kuma suke daɗa girmama shi ma, saboda haka mukan ci abincin tare da shi, wanda amma shi yake gabatarwa, shi yake gaba ya fara cin abincin kafin mu biyo mu ma mu ci tare da shi. Saboda haka wannan duk ke gwada tawalu'un annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abin da ya faru a yakin Ahzab, wanda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, wanda ake kiransa yakin Khandaq, na tonon wannan rami na tsaro ga Madina, wanda yake matsayin ganuwa na kariya ga abokan gaba ta inda ba za su iya fadawa gari ba. Ya tabbata a sunanun Nasa'i a lokacin da ake wannan tono, manzon Allah yana tare da su, ana tonon nan har ya kai ga an zo an cimma wani dutsen da ya zamana
ya hana su ci gaba da tono, sun rasa yadda za su yi da shi, ga wahalan da suke cike da yunwa da suke fama da shi. Wannan ya saka a lokacin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan dutsen ya gagara, ya karbi gudumar da kansa ya sauka, ya daki dutsen nan da wannan guduma da ka ɗaya, sai ɓangarensa ya ɓalle, sai da aka ga haske. Annabin Allah ya gode wa Allah, ya sake da kan dutsen na biyu ya ɓalle, na uku sai da ya fasa dutsen gaba ɗayansa. Wannan ke gwada cewa la shakka yana daga cikin abubuwan da annabin Allah ya ɗabi'antu da su na shiga al'amuran al'ummarsa, wadda wannan shi ne daga cikin abin da ake kira mu yi koyi da manzon Allah wajen shiga al'amuran waɗanda muke jagorancin su. Idan suka shiga damuwa, mu damu da damuwarsu, wanda wannan ya saka sahabban manzon Allah sun ja gefe suna kallon abin da ke faruwa, wanda bayan annabin Allah ya fasa dutsen ya fito, Salman al-Farisi yake ce masa, ya annabin Allah, lokacin da ka daki dutsen nan na farko na ga haske ya fito, kuma na ji ka yi godiya wa Allah, me yake faruwa? Sai annabin Allah ke bashi labari, lokacin da ya daki dutsen nan Allah ya haska masa taskokin Sham, wato na shugabancin Rumawa, na biyu ya haska masa Kisra, na hudu Farisa kenan, na uku ya haska masa wato taskokin Habasha, ce waɗannan duk ganima ne da musulmi za su zo su ci. To a cikin wannan yanayi, a wannan yakin Ahzab, la shakka yunwa ta dami sahabban manzon Allah, wanda ya kai ga annabin Allah har ya ɗaura dutse a cikinsa saboda ya sassauta yunwan da ke damunsa. Ya kai ga wannan yanayi, Jabir ɗan Abdullahi Allah ya ƙara masa yadda, ya lura da yanayin da annabin Allah yake ciki da sauran sahabbai na yunwa, sai ya garzaya gida, ya je ya samu matarsa, yake tambayarta da cewa shin ko akwai wani abin da take da shi na abinci? Ta ce akwai ɗan sauran wato alƙama a gidan. Sai ya ce mata, to ki yi ƙoƙari ki niƙa wannan alƙamar, mu yi ƙoƙari mu yi ko biredi ne, za a gayyaci manzon Allah da waɗansu ‘yan kaɗan cikin sahabbansa su taho nan gurin su ci abinci, saboda abin da na lura da yunwan da annabin Allah ke ji. Shi kuma ya ɗauko ‘yan dabbobin gida da yake da su, ya kama ɗan ragonsa ya yanka, ya ce a haɗa da shi a yi romo, saboda a samu abin da za a ci biredin da shi. To a nan za mu dakata insha Allah ta'ala, za mu ɗora bayani har yanzu dai irin waɗannan ɗabi'un manzon Allah da ya saka sahabbansa suke ƙaunatarsa, kuma mu ma mu yi koyi da shi a ɓangaren shugabanninmu da ɓangaren talakawanmu, saboda mu ci nasara, mu samu rayuwa ta gari a nan duniya, kuma mu tsira ranar tashin alƙiyama. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.